masu kallon mu da sauraron mu. Wanda za ki ci Yau da za mu ba. faɗakarwa akan yadda namiji ke sadu da mace. Yadda za su gamsar da juna, su ji daɗin juna. Da fara dai ina magana ne akan maza. Saboda akwai wasu mazan da idan suka zo, ko in ce akwai namijin da idan ya zo saduwa da mace, to baya sanin ta hanyar da zai bi ya tayar mata da sha'awa, sai dai afka mata. To ba haka ya kamata ya yi ba. Bayan kun tsaftace juna, kun sha turaren ku kuna ƙamshi, to sai ka jawo ta jikinka, ka ɗan rungumo ta, sai ka kai bakinta, kana shafa ta, kana kiss, kana mata kiss. Amma fa da tsafta, ba ka tsaftace bakinka, ba haka nan dagaje ba ka afka mata ba. Sai ka tsaftace bakinka, kana mata kiss, kana ɗan taɓa wuyanta haka zuwa bayan kunnenta. Hannunka ɗaya kuma ya kasance a ce yana cikin riganta ne, kana ɗan shafo ƙasan nononta a hankali a hankali, kana shafawa, kana kuma mata kiss, kana shafa bayanta. To daga nan za ka ji ta ɗan fara maka nishi kaɗan kaɗan, alamar dai saƙon da yana kai mata. Kar ka daina, haka za ka ci gaba da yi a hankali a hankali, har ka kai hannunka daidai kwankwasonta. Ka ci gaba da murza ɗuwawunta, kana ɗan matsa su kaɗan, kana ɗan murza su. To a hankali har za ka zame mata, in ma skirt ne, in ma wando ne a tare da ita, haka za ka zame shi a hankali ba tare da ta sani ba. Can ma nono yana nan, kana matsa shi, hannu ɗaya kuma yana gabanta, kana lailaya mata kan belinta, kana ɗan zura hannunka kaɗan, za ka ɗan ji yanƙi ya ɗan fara fitowa. Ma'ana wannan ita ce ake kira ni'ima. Za ka ci gaba da shafa nononta, kana ci gaba da mata kiss, kuma kana ci gaba da wasa a gabanta da gabanta. Kaga aiki uku kenan a lokaci ɗaya. To ita ma rigar kana iya zame ta a hankali, idan mai zuciya ka ja zip ɗinta baya, kawai ka cire ta. Ka ci gaba da matsa nonon, ka ci gaba da matsawa, kana iya ƙyale kiss ɗin, sai ka kama kan nononta ɗaya, kana matsa ɗaya, kana tsotsa ɗaya. To a hankali za ka ji fa ta canza salo, tana maka nishi, tana maka nishi, tana maka nishi. To sai ka ci gaba da tsotsa nonon nan. Wannan hannu kuma da yake kan nonon, to shi kuma sai ka ƙara mai da shi gabanta, ma'ana farjinta kenan. Ka ci gaba da liliya wannan belin nata, kana ci gaba da liliya shi. To daga nan fa za ka ga ta fara alaman dai mimmiƙewa. To idan akan kujera kuke, to sai ka saɓe ta kawai, sai ku yi gado. To sai ka ci gaba da sarrafa ta yadda kake so. Za ka ji tana baka sauti, daɗi. To wannan sauti yana nuna maka cewa wannan saƙo yana zuwa mata inda kake so. To haka za ka ci gaba da sarrafa ta. Idan mai tsotso ne, za ka iya tsotsa mata gabanta, za ka iya ƙyale wannan tsotson nonon, sai ka ɗaura hannunka ɗaya a kan nononta, ɗaya kuma za ka iya buɗe cinyanta da shi. Sai ka kafa kanka, kana ɗan lasawa, kana ɗan zagaya harshenka a kan gabanta. Wancan hannu ɗaya kuma kar ya saki dai wannan nono, ka ci gaba da matsa shi, ka matsa ɗaya, ka saki, ka matsa ɗaya, kana ɗan matsa kan nonon, kana ɗan kuma wasa da harshenka a gabanta. To fa za ka ci tana ihu, tana wash, daɗi, ka ci ne, to kar ka ci. Haka dai za ka ci gaba da wannan wasa, kana ci gaba da yi har ka ciro azzakaranka, ka dinga goga mata a gabanta, kana bubbugawa, za ka ga ruwa kawai yana bulbulowa, ruwan ni'ima. Haka za ka ci gaba da rikicewa, tana ka sa, don Allah, ka sa. To kar fa ka sa, ci gaba kawai za ka yi. Idan ka gaji da harshe, kana iya ɗan zara ɗan yatsanka ɗaya, ka ci gaba da cakka mata a hankali, kana ɗan sa shi,
kana cirewa a hankali a hankali a hankali, kana ci gaba da shafa cikinta zuwa harshen, zuwa cibiyarta, zuwa duwawunta kana shafawa, kana ci gaba kuma da wasa da azzakarinka akan farjinta. Haka za ka ci gaba, aka ci gaba kai tsayi kai tsayi kai tsayi. Za ka ji kawai ta gigice ta fita hayyacinta, ba ma ka iya gane waye ita. Burinta kawai ka zira mata. Daga nan idan ka ga ta kawo geji sosai tana da buƙata, sai ka ɗaga ƙafarsa ɗaya, sai ka zira mata wannan, sai ku wannan salon kwanciyar wanda ake ce ma, ya zan ce muku ma, ta dai kwanta inda take a riginginin naka za ka hauta. Kawai ka ci gaba da zira mata, kai ta zira mata, kai ta zira mata, har sai ta kai geji. Wannan shi ne salon kwanciya yadda namiji zai gamsar da mace. Ma'assalam, na barka lafiya.